a cikin mu masu bakin iyaye sun fi wanda mu iyayenmu suka yadda fa mu yi fim yawa. Shine ake samun matsala. A cikin su akwai wanda suke da bakin iyaye. Mu yan fim dukan mu harke. A cikin mu akwai masu bakin iyaye. Kin san wasu iyayensu ba su yadda su zo su yi ba, suka zo. In za a haɗa kai a haɗa, duk wanda bai haɗa ba talaka shi zai ci uban babansa wallahi. Babu abin da ya dame su. To waye silar ki shigowa harkar fina-finai, waye kawo ki? Menene ya kai ki gidan ƙoroso har kika haɗu da mijin da kika aura? Kuma menene ya raba ki da mijinki? Wani fim ne misali kika fara yi a fina-finan Hausa, kuma wanne daga cikin fina-finan nan kika fi so a ranki? To yaya kika samu Kannywood misali lokacin da kika shigo? Kin same ta yanda kike tsammanin ta ko kuma kin zo kin samu akasin haka? Yanzu misali da za a baki dama, idan misali mace ta zo ta same ki ta ce tana so ta shiga fim, wace irin shawara za ki iya bata? Yauwa, dama ni tambaya ta a nan shine, na ji an tambaye ki akan cewa ke Kiristan ce ko Musulma, amma baki ba da amsa ba, kawai dai kin ce 'yan uwanki Kiristan ne. Kin taɓa samun irin waɗannan abubuwan, maybe yarinya ta miki wulaƙanci ko menene ya faru?